Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Al'umma mai gida da fatan mu waye ga cikin ƙoshin lafiya alhamdulillah. Daga cikin abubuwan da ya faru last week, kamar yadda kuka ga WhatsApp suka wannan abu, kuma kuka ga Pi Network ta wallafa ita ma shafin ta dangane da abin da ya shafi listing na OKX a ɓangaren Turai a ƙasar Amurka. Kamar yadda kuke gani ko in ce kuka ji, Donald Trump ya yi sanin executive order inda yake cewa President Trump's order US government duka wasu matakai mukamai da matakai na gwamnati to update regulation to sabunta dokokinsu to integrate crypto into traditional finance, su shigar da abin da ya shafi crypto harkan cinikayya na kudin su, wato ya ka abu traditionally ko temporarily, abin da already yanzu it is in existence. Kun gane yanzu haka ta integrating crypto into traditional finance, ana maganan cuɗanya crypto da harkan bankuna. Kun gane? To shine maganan da ake yi. Into financial system and payment system, a shigar da abin da ya shafi crypto financial system and payment system. Shi yasa muke ta gaya muku P2P nan gaba da dawo komai zai koma kan crypto ne. Yasa kuka ga bankuna suke ta yakan crypto. Source din wannan labarin Watcha Guru ne. Just in, US Senator Loomis says China and Europe are competing with us to lead in crypto. Ba tare da jimawa ba, wani senator daga senatocin Amurka yake cewa ko take cewa China da kuma Europe da kasan Turai, nahiyar Turai, are competing, suna cikin gasa, mana suna gasa da su kasar Amurka da su US to lead in crypto, su kasance shugabanni akan crypto. Yasa ake gaya muku maganan Senate, me yasa kuka ake neman Trump din a kashe shi? Me yasa kuka ga ake neman shi? Bankuna, manyan cooperative, kun san bankuna suna da ƙarfi na kin ƙari a duniya. Bankuna suna iya ƙoƙarin su ganin cewa wannan Clarity Act da waɗannan dokoki da Trump yake ta sassawa, kun san ya yarda da abin da ya shafi crypto sosai. Su kuma ba su so, saboda ana son in simple man understanding, simple language. Yanzu kai ne ka samu ɗan 10,000 ka 5, 20, 30 kana sawa a account. Kai ba duk sanda ka daga account ɗinka ina 100,000, 50,000 sai ka daga kuɗinka ba. Ai ba wai nambobi ne. Asalin kuɗin naka ana juya su cikin dare ko da safe ko a wata ma'aikata. Wani sai ta forex da kuka gani bankuna suna yi forex trading. Kuɗinka yana rubanya kuma su suke riƙe riban, kai ko sisi ba ka gani. Kun fahimta, musamman masu saving account. Don kun fahimci wannan, yanzu kuma kai karan kanka da kake operating akan wannan web3 da ɗan USDT ɗinka wallet ɗinka da ɗan Pi ɗinka ko ɗan Sidranka ko kuma wa'anda yanzu za ce su kuɗaɗe ne ko Ethereum ko BNB, kana da ɗan share wallet ɗin. Idan mutum ba kai ne ka bashi ara mishi ka bashi dama, yaushe ma dai san kana da shi, balantana ya je kwashe ya juya ya samu riba ya bar maka sauran naka. Kun ga abin da yasa suke ta yakan process ɗin kenan. Amma bishir da nake so muku ku ringa fahimta, kasar Amurka in kun fahimci statement wannan na biyu din da wannan Loomis, wannan Senator Loomis din nan yake bayani shine, kuma ku fahimta Trump ya shanana ta wannan maganan da wannan guy yake yi. Ba za su taɓa barin China da America, shi China da Russia ma yake cewa, ba ma Europe ba. To kun ga wannan mata sun sake sa Europe a cikin zancen nan. Kun gane, su da American dai su dai suke so su zama komai su shugabanni ne. Yasa masu daga hankalin su dangane da Clarity Act da yi voting nashi next month, wallahi ku dai ma daina daga hankali, ku dai kawai ku ci gaba da addu'a, saboda aiko a banking committee da aka ce ku lura mana sanda aka yi cross line voting,
'yan wa'yancan ɓangaren suka tsallako saboda su sun ga abin da ya dace ne ma kasansu sun bar maganan fati. Don na tabbatar muku a general board da senate ma za su yi hakan ne zai faru. Da yi voting wannan bill kuma dai wuce. Kuma Trump dama Allah yake ta kawo gaban shi, a kawo gaban shi ya sanya hannu. Wannan shine kawai abin da yake da akwai. Allah ya taimake mu ya ba mu sa'a. Japan officially recognized foreign issued crypto stablecoin as legal electronic payment method starting June. Ɗaya ga watan 6 da da shiga watan gobe kenan, ƙasar Japan a gwamnatance ta amince da kuɗin crypto na stablecoin a matsayin kuɗin hada-hada na yanar gizo daga 1 ga watan 6. Kunga crypto da ake ta magana dai tana ta samun karbuwa a duniya. Da wannan dai muke ce mutum dan abin da yake da shi wanda zai iya siyan coin ba tare da takura ba, ka yi kokari ka mallaki pi, ka mallaki sidra, ka mallaki sauran coin din, musamman pi da kuke ganin nan. Mutum ya mallaki pi iya gwargwaro abin da zai iya mallaka, ko na exchange din ne ma ka mallaka, ko na exchange din ne ma ka mallake shi. Allah ya taimake mu ya ba mu sa'a. Kun ga yadda abubuwa suke ta tafiya. Allah ya ba mu sa'a.